kashiful balwa. Bismillahi da sunan sarkin nan huwa as-samadu, huwa allazi khaliqal makhluqina Allah adu. Arusni ya ilahi bijahi annabi Muhammadu, wabtali ya fattahu ka yarda min in samu dacewa. Allah ya salati marar adadi gun mafaka al'umma, ma'ana shafi mushabba shine dai ainihin rama. Allah kai mai mara yankewa babu mutum an gama, kai wanzancin aminci na roka ya mujibar dawa. Tawul jannati gaishe kama aiki kashiful balwa. Allahu ka sa da alaye da sabbai diddika, a sanya harfa da masu ka ta jiki ne mai maka. Allahu ka sa da sanaini cikoki tsarkaka, Allahu ka sa waliyai wurin aiki sun zama fadawa. Kafin na shigo cikin aikin taslimi zambiya, ma'ana dai sallama zan yi ga sayyidul kulliya. Annabi ya je mini yau ma ka ce da ni in biya, da zuban haske a wannan aikin kai ni in yi tarerawa. Tawul jannati gaishe kama aiki kashiful balwa. Assalamu alaika ya miftahul jannati sayyidu, assalamu alaika ya sayyidal anami Muhammadu, assalamu alaika ya nural anwar mujahidu, assalamu alaika kashiful kurbi karimi hamidu, assalamu ala makhsusin bil izzi anta ajwadu, assalamu ala rasulil malahin mayi hamidu, assalamu alaika shugaban kowa kai ne ahmadu, assalamu alaika sahibul miqdari ya kashifal balwa. Tawul jannati gaishe kama aiki kashiful balwa. Annabi karba mini duban na rero baituka, fatan na kai mu fatan na isa baya mai maka, kai mun izini ka yarda min ni in shiga gararka. Ya mifta wani butuwa ti buɗa min asarar na koda. Ya kamalillah ya annabi ko ta ina kai ka cika, sibgatin larabuna ya kira ka da wannan narika. Karimul kurma duk girma daga kai to an cika, rasulun ila sakalaini mutum da aljan duk kai saitawa. Tawul jannati gaishe kama aiki kashiful balwa. Ya karimi sayyidul a'la kai din na daban kake, Allahu da kansa yana ta yabo a gare ka kan take. A cikin surori daban-daban ulama faɗi suke, wata sura na ji sabgatin layin kira karatul arwa. Ya azimal jayi ko ta ina na biyo kai na kulle, an faɗa mini babban bari ne kai ka wuce tubale. Inda jo suna musun girman ka kai na zai kulle, dan na san duka mai hankali a ambaton ka bai takaicewa. Tawul jannati gaishe kama aiki kashiful balwa. Bari zancin mun aza musu girma yau dawa nake, wai mun kai shi wani labil maju bai gunguni suke. Shin ina ne bai ce ba malam tambaya nake, shi ne mai kaba kausai ni shi da rabbu sun kai gaisawa. Gaisuwa ce wadda babu irin ta faɗin duniya, inna maka babu daɗi malam tubar tahiya. Ka gani in za a ce sallar ka tana nan zanjiya, ko da kuskure an gabar ta kai kasan sai an yi gyarawa. Tawul jannati gaishe kama aiki kashiful balwa. Wallahi dan ma'aiki ne ko ne mai yabo ya ce, to ku sani an takaice dan mai girma ya wuce. Mu je mun shaida annahu Abdullah ka za mu ce, amma kuma ba kamar sauran bayin ba mu kara nazartawa. Kul in kuntum tuhibbuna Allahu ya faɗa, wa yace mu bi ni na so da kanku kun faɗa. Adi'ullah wa waɗannan tare da waya hada, wadi'ul rasula cikin Qur'ani ne akwai shi gidan kowa. Tawul jannati gaishe kama aiki ka
balwa ya siratal mustaqim ma'aikin Allah shakiru kai ne kofar shiga gun Allah sidi mu bai shiru rafi'ur tabi islarabi labbai kamu dansiru sayyidul kaunai da mai sunayen girma duk kai tarawa wallahi ina cikin yanayi na muhabba sayyidu ya maulana kana shi ciki na mai ahmadu ruhi da ciki na bai fansa a gare ka mujahidu ka saka ni cikin masoyanka na gaske yara talaruwa tawul jannati gaishe ka aiki ka shi bulbalwa abu wallahi ni a gare ka nike kai jinjina sayyidus sadati uhibbuka usbidi ya habibana ka daɗe ni cikin sabati in noce tsab gare kana ya mai girma idan kai mun wannan ni na yi dacewa zuciyata na ta kuka yaushe ne za mu haɗe ya mai girma ka yarda da ni jabai a nan nabi na tsakani na da ka ya zuba mun ka a yi marmaɗe in zama duk inda na kyalle idona kai zan yangowa tawul jannati gaishe ka ma'aiki ka shi bulbalwa fata ni kai yankanka cikin kwana na mai gida ko kuma falke rayal aini ai mun dan sajida raina ba za ya bar kuna ba ni na jaddada sai yana ganka na buka zo min ɗan mun yi ganawa in ga kyakkyawar fuskan nan da ilahu yake yabo mai jamfil mai cikakken sace ilahu ya zubo balle yayi murmushi nan ne zaka ga ikon rabbu hasken bayan sawa ne ma fitila in yayi budawa tawul jannati gaishe ka aiki ka shi bulbalwa ya mai girma ka yarda na ganka muradin zuciya kai mun yi zinin ziyarar ka ya khairal anbiya ka dauki nauyin yabon da nake yi kar in tsaya kai mun alkawarin ina a cikin yarda na yi dacewa Allah yi salatu gun manzon Allah nurin lauda a sanya ra'ali da sabbai ne alin lauda a sakwar tabi ai mabiyan annabi nurin lauda ni kuma na rikar da ni a cikin bege ne kar na yi kasawa tawul jannati gaishe ka aiki ka shi bulbalwa alhamdulillah zan sa aya a yabon shugaba Abdurrahman yau ma ni ne mai sun shugaba yankiya ta ce ba fadin maiki ba na fargaba fata na dai rasul ka karba wanda muke mai dacewa ya rasulallah ya habiballah tawul jannati gaishe ka aiki ka shi bulbalwa